kai ago su jakuna ta mu gaba ɗaya duk san jin yunwa. Allah mu a garin mun an ka jaki. Ba da shi. Ma ga mana iskanci a garin. Amala da ake ciki ne. A garin. Kuna nan tabbaki. Dan gwari. Kan lafiya. Ana abin da aka saba kenan. Ana nan za je abin da ai kusan sana'a ce. Allah ya shirya mu. Kuma na ga ai kuna yi. Je abin da aka saba da kullum ba halaka. Abin nan da abin ɗaya ne. Alba fasa halin shi. Za mu fasa abin da muka saba. Wala ba za ka fasa. A ne kai to sono muna yi da kai. Allah ya yire ka. Allah ya shirye ka. Allah ya sa gane. Allah ya shirye ka. Gaba ɗaya ku Allah baya muku. Allah munafiki ba su taɓa canzawa. Wallahi. Ba ku daina ma abin da kuke ba. Shin wannan ya tafi wannan ya jinne. Hairin fa wallahi kai bokan ma ba aikin yi ba aiki wannan wace irin rayuwa ce a maza to ya garin Usama ya garin ne kuma za mu dan je a za a shirya kai ina za mu je mu samu ai ka san dole a samu ai an samu wani mai zafi a kai na dawo ka san duniya da faɗi kai ka a tanin zan ai kakka da kula fa kakka da an bari je dawo shi ne wanda nake jin labari kwanaki ne ba wanda ya kai shi munafurci kafin nan ke bada gudun na lillahi ya ji daɗin halinsa ba wallahi ya shi dai da shi a tantana ma zai ci ita duniyar nan faɗi ce da ita da kake ganin ta in yayi ya ci banza wasu in yayi kai yau fa tana kaiwa fa tana kaiya wai masa kaiya ne inda take kai mun kuwa kai kaga wannan mai wahalar yaron kimuna din nan wanda ya je ya gaya wa gyata mata wai ina nan ina ta yin gulafa wallahi oga mu dau mataki akan shi gashi nan karasowa ni ya fitan mun ma da Allah kimuna ne ya karaso zai ci uwarsa kuwashi Musa ba kai ne baka ji me maman ka ta gaya ma ba ko har yanzu ba ka da shaye-shayen nan ba kana biya mai iskan wayannan mutanen ko kuna ta shaye-shaye ko ina ruwanka da ni rayuwata nake amma magana ka ji to zan je in same ta in gaya mata a komin shi kwarangwal ka ɗauko min shi na ce ka ajiye min shi a nan kwaran ka gwancan min da shi na ce maka mana wallahi sai mun yanka shi kwarangwal mu ake wasu wani abokin ka ne wani yau zama dan wasa ne ko mu zo da wata dan wata oga da mu zama dan wasa ne mu zama